kin yi min barna zuciya kin sace guna shi yasa na zamo mai kauna ke kadai ce na bai wa suna wanda za na kira honi ke kadai na kira honi a rayuwa ke zan yi nuni na dago hannu a hanya gare ki yan mata honi dan tsaya ki ji zance na da baki zan furta honi ki karbi sakona a zuciya sarauniyar mata honi kin yi min rauni a zuciya ki gane manufata honi manufar soyayya ki yarda na huta honi zana baki kula guna ki zama yar gata honi la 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 ni na gina yarje da kai ba zan so ba honi dan samari sun iya cuta ba za na yarje ba honi har da ƙarya da yaudara kuma ba za su daina ba honi ko a hanya na tsanci soni ba za na ɗauka ba honi ka gane zanci na ba wai kai ne na keki ba honi dan ku soyayya ce ta sa ba za na ƙara ba ka ji ni yan samari suna da ƙarya zancen ki ba kiyo ƙarya ba amma ki gane cewa wasu su ne dan ba za su zamto ɗaya ba ko ina akwai mai gaskiya wanda ba za ya yo yaudara ba ki daɗa bincike kan soyayya rayuwa ba zan miki ƙarya ba ki aminta ƙauna na baki alkawar ba zan yo sake ba kada ki zama tushen sannadin zuciya ta sage ta yi rauni na kasa fahimta halin maza da mamaki lokacin zuwan farko za su yi shigan mutan kirki don su samu yardar mu su bar mu a cikin wuyar aiki yanzu na fahimta kan dalilin ga a cikin sauki yan samar akwai cuta yawancin su babu mai kirki sai wasu suke uzuri a halin su rayuwa ba mai muni a cikin zuciya babu ƙarya sai gaskiya ta a soyayya ki amince da ni karki juya dan zuciya ta ɗau